min da shisha ta. Hai. Ga waka a ki ba su mole a gargaje. Ki sa mana waka ɗaya ni da babba. Kada wani Wannan babba. birthday ɗinki mu gyagije mu ba. Bedon wa. Babba. Kusuwa. Ina drinks din bedon da kuka kawo mu ba. Bari mu nemo waka Hassan Shuwa. Kina a raina. Shi ne waka Hassan Shuwa? Eh. Kaka bai da Allah shi. shi yayi bidiyo. Kana da shi. Ina da kawo kina a raina. A'a, shi ma yayi. Shi ya fara ma yi Hassan Shuwa. Ai asali wakan ka Hassan ne. Da ina gaida na zo for you sister. Ai ni ina Abuja ai. You want to sleep? Sha Arizona. Eh? Sai na Ban tutu din. Dikar waya na zai fada a banza saboda live. Wannan wayar da ta fada ai gwara a kama ni an gaggaura mun bari. Hai. An tashi. Ita fa Arizona babba da banci. Dama za ki sha mirinda. Lalle na fara. Wani abaran sa. Ba ni gaskiya. Dama Eh? za ki sha mirinda. A ni bari sha. Dan Allah ku siyo mu wannan irin iskan kaka. Da ka siyo mu gaba ka siyo mu. Ni kana. Ya ga da ba ku. Ga gudun babba.